Aliko mai mandula na Garba dan Sulaiman. Kai taho yaro taho. Me a sunanka? Sunana Mustapha. To ni sunana Kaura na Madina. Sarkin kyauta an shi. Na baka kaja. Ka shanye shi abin da maka daɗi. A'a. Kai. Ya aka ba yaro abu ka zo ka an shi. Na san shi. Ka san yaro ne. To haka na aka yi hinkari. Haka na aka yi hinkari. Ba na abu ba. Ka bar shi in ci uba ne. Sai na gaya ma. Iya. Ka ji wawo. Uban wawo ne wanga. Sai na gaya ma. Iya. Ka ji wawo. Ka ji wawo. Ka ji wawo. Ka ji wawo. Uban wawo ne wanga ya haƙuri. Ka ji wawo. Ka ji wawo.